mabiya tafarkin Shehu Ahmad Tijjani wajen gina wuraren ibadu. Wannan wata babbar zawiya ce wacce Sheikh Dr. Sirajuddin bin Sheikh Muhammad Kaura Asha yake ginawa a birnin tarayya Abuja cikin ƙasar Najeriya. Wannan dalili ne yasa Sayyidi Sheikh Sharif Muhammad Bello yake nuna farin cikinsa da kuma yabawa da wannan ayyuka na alkhairi. Sunana Sharif Muhammad Bello Husaini, ɗaya daga cikin masu kula da zawiyoyin area Buhari Council. Muna da zawiya kusan kamar guda 100 wanda na sani. To wannan gagarumin masallaci ne, babban masallaci, kuma insha Allah masallacin Juma'a. Wannan masallaci yana ainihin unguwan Didi ne, ko mu ce ana kiran unguwan kuma unguwan Filani, sannan kuma ana yi ma sunan ƙauyen abin nan Tungan Kwasau. To wannan babban masallaci yana ƙarƙashin shehunmu ne, sayyidi suraja ɗan shehunmu Shehu Muhammad Kaura Asha, can Nijar ƙasan Tawa, babban hadimin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadimin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, wanda Shehu Muhammad Kaura Asha yana ɗaya daga cikin fitattun malamai na ɗarikar Tijjaniya na duniya, kamar yadda muke jin Maulan Sharif Ibrahim Saleh, Shehu Ahmad Abdul Fatai, Shehu Bahir Usman Bauchi, Shehu Abubakar Cuta da sauran manyan malamai. To shi Shehu Muhammad Kaura Asha yana cikin su. To ɗansa Sayyidi Suraj, hadimin Rasulullahi, shi ne mai wannan himmar da kokari, shi ne ya zo ya sai wannan fili yake gina wannan katafaren masallaci, wanda muna sa rai za a yi masa hawa 3 ne, kuma akwai fili gashi can wanda za a yi makaranta da masaukin baki a wannan location na Abuja insha Allah. Sheikh Sharif Muhammad Bello ya ƙara yabawa Dr. Sheikh Sirajuddin bin Sheikh Muhammad Kaura Asha na irin waɗannan gine-gine a ƙasashe daban-daban, gashi yau kuma a cikin ƙasar mu Najeriya a birnin tarayya Abuja. Sayyidi Siraja ne yake da wani abun mamaki, duk garin da ya je ya sauka kokari yake ya kafa makaranta da masallaci. Ya gaji mahaifinsa, kwanan nan aka yi buɗe masallacin Azarore, gidansu ana gina katafaren masallaci. To gashi Abuja ya zo ya mana wannan, wanda a Abujan nan ba mu da wani wuri wanda za a ce masallaci ne na 'yan Tijjaniya. Wani batijjane ne ya zo, shi ne ya gina shi, ya bar shi ana sallah da makaranta, babu shi. Duk wani masallaci zaka ga ko wani bakadire ne ya gina, ko kuma hada aka yi, ko wasu 'yan siyasa. Amma shi sai Siraja shi kadai ya dauki nauyin gina wannan masallaci, ya sai fili yake dorawa. Sai dai kuma muna fatan bayin Allah su ma su sa himma, su sa hidimar su, saboda su samu alherin da ake samu, wanda idan ka ba da bulo daya a gina ɗakin Allah kamar ka gina wa Allah ɗakin ne, aljanna za a baka. Sayyidi Siraja shine yake kan wannan aiki, shine jagoran wannan masallaci, kuma muna sa rai za a dora hawa 3 ne insha Allah, masallaci da makaranta da zawiya. Sheikh Sharif ya ƙara haske dangane da abin da ya shafi muhimmancin guraren ibadu da kuma alaƙarsu da ɗariƙar Tijjaniya. Ai shi dama ita masallaci shine cibiyan addinin musulunci, saboda haka a wannan masallaci za a karantar da alƙur'ani, za a karantar da fiqihu, za a karantar da sira, za a yi zikiri, za a yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bakin mu da za su zo daga kowane gari, batijjanan mutum, muna da masaukin shiga masallaci, sannan za a yi makaranta, za a yi masaukin baki. Wannan shine manufa na Sayyidi Muhammad Suraj dan Shehu Muhammad Kaura Asha tare da 'yan uwansa. A ƙarshe ya yi kira ga haɗin kan da ke tsakaninmu mabambanta ƙasashe daban-daban dangane da abin da ya shafi haɗuwa wajen ibadu a matsayinmu na almajiran Shehu Tijjani, 'yan fairar Shehu Ibrahim. Najeriya da Nijar Hassan da Husaini ne. Turawan mulkin mallaka su ne suka zo suka raba mu, suka ce Najeriya, Nijar, Togo, Kotono, Ghana, Kamaru, dukkanmu a haɗa muke. Allah ya haɗa mu, annabi ya haɗa mu, alƙur'ani ya haɗa mu. Wani zai ce to waɗanda ba musulmi ba fa, har waɗanda ba musulmi ba ma Najeriya ƙasar su ce, Kotonon ƙasar su ce, Togon ƙasar su ce, Nijar ɗin ƙasar su ce. Saboda me? Saboda ita ƙasar ta Allah ce. Amma mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna da dangantaka da mutanen Nijar, saboda kamar ni yanzu kakata ai buzuwa ce ma, cewa ake mai buzuwa mai kyau. Kamar kakanmu, kakansu Sidi Muhammad su binnan daga Algeria, su Sidi Fari daga Algeria, kakansu ya zo Kano, shine Shehu Abdulkarim Almagili. Almagili din nan ai balarabe ne,
daga Algeria ya zo Zandar ya shigo Kano da alkur'ani cikakke. Duk saboda haka waɗannan mutanen da suke anguwan Sharifai, duk mutanen Nijar za mu kira su, mutanen Algeria, mutanen a Misra. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya riga ya haɗa mu, turawa ne suka zo suka yayyanka ƙasar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya cika burin Sheikh Sirajuddin bin Sheikh Muhammad Kaura Asha dangane da ginin wannan masallaci a birnin tarayya Abuja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.